na yarda so na akwai zafi zafi sai ya fi wuta zafi sari da kinci amana ta har abada ban yafi ba. Yau kinci amana ta sari na kinci amana ta kin sauya tunani na kin sa na bar dangina yau gani ciki na Abuja na rasa wa zai ban dauki na zara waya domin kiran kin kashe wayarki to yanzu ina zani gari na Abuja na duba ki da sallama zan farawa dan ita ce kimar babu kunne na kuma soya na a yanzu zan haihu sako labarin wata yarinya da saboda yasa na tarko kai to ku tsaya ku ji labarin yanda ya faru a farko wata rana ta talata ce ranar gani gida kwance na dawo daga aiki na ga gajiya na damuna ana ta kiran wayata amma na gaza daukar ta da an ka saki kira na da kyar na samu damar daukar ta na aza wayar a kunne na sai na ji muryar wata mata ta ce da ni SMG ta ina sukotin wakar ka ka sa a ranka ina son ka so na amana ba cuta kai ta ce da ni SMG ta wanne gari kake ne zaune ku zani kawo ziyara ne na ba ta amsa babu jira ni dan garin almumin ne ba sakwacin asiri ne ni amma fa yanzu a yanda ake gari na bena nake zaune kai ta ce da ni SMG ta da wasa nake dan ka sani duran gini zane a gini abin muka san baya bari ni yar gidan tarbiyya ce ni din diyar malam mai ce ina da masu sona da yawa masu kudi har mai mulki amma dukan ba na son su domin kudi ko mulki faso su karkai mamaki babban burin zuciya shine na samu da mai tarbiyya mai ilimi ga alkunya mu yi auren mu na soyayya kai da jin hakan fatana cewa gari ta na yi kyasawa safi da rana kira na take kullum muna yin gaisawa shakuwa ta mu da ni da ita ta wuce ayi misaltawa na kamu da soyayyar ta amma na daga furtawa kai ga zuciyata na kuna da samu gefe nin zauna ina tunani na sarina siga wayata na ringin kai sarina ce ke ta kirana ta ce da ni SMG ta yau fa da labari domin ku abba na ya ce yau na fito mai da zafi na cikin dubu na masoya na ni kai dai ni zafi na to ya za a yi ya za a yi ka taimake ni ina son ka ba ni bacci duk domin ka buri na ni in ganka ka zo Abuja gidan mu a yau ni zan kai ka ga dangina sai tausayin ta ya kama ni a zuciya yayi mun rauni kai da safiya ta yi wayewa na haɗa kaya zane sai kungiyar mu ta mawaka ta yi kira na kallon da ni iso gombe zauna ga Mr. Mannan ga T-Boy na su malaka kin titi sun ban shawara na kita hanyar kaya yau na hauta da yanzu har na hau mota na kira Sarina ta dauka kai ta ce in zo ba shakka idan na zo sai na kira ta da sannu sannu muna tafiya sai gashi mun sauka Abuja na kira Sarina ta yanke na kara kuma ta yanke kai ina ta yawo kan titi na rasa mai kawun dauki gashi dai kuma ya tsala ga hadari kuma an kulla irin Sarina nake ta tayi amma kuma ta kashe wayar wayo ni wayo kaina tana sani ni nake ta tayi na kara gaba sai ga test cikin wayata ya saka kai ku bi ni sannu masoya na